Ya isa ka dan Allah. Ina maka mai wani ka fita daga rayuwana. Wannan abubuwan naka ya ishe ni aka. Ka bar ni in huta mana. Ke har kin isa ina magana kina mayar mun? Ni ka mara? Na mara yake. Kuma zan kara miki. Idan har kika sake kika sake magana ina magana. Za ki ga abin da zan faɗa. Na tabbata yana can zuciyarsa kamar za ta buga saboda bakin ciki. Ina son ki. Ba na son ki. Ina son ki kuma sai kin amince da soyayya. Ka fita daga sabgata. Ba zan fita ba. Wallahi sai na maka rashin mutuncin da ba za ka iya dauka ba. Ni kuma bashi ne nake da duk wani rashin mutunci da zaki. Dalla, dalla malam sukunin. Dan Allah malam.